بالوهن ويده لتا صبابت عمر قراقت من ساعة الحير يده لا إله إلا الله محمد رسول الله. تذكرت أيام الشباب وهي قد مضت ولم يبق إلا لوعة وتوجع لا إله إلا الله محمد رسول الله. سقى الله عرضا بالمدينة إنها محط رحال في حرقها يرفع لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا روح حبيب الله وهو أمينه ديار بحال فالمرى فيه أجمعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. ديار لما مرفوعات بحبه وتذكاره للقلب مرهم ومرتعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. ديار على الخلق خلقا وخلقة ديار لما الخلق يعطي ويمنعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأكرمه النفس وسيرا ونسبة وعلما وأدبا وأتقى وأخشعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. فقد كان خير الخلق فهما مفخما وزع والمشي فيه تقلعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأظهار لون عجعة العين تستهي بعين المحاكم بالحميلات تبتعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأنجال عين أعجب شفر واسع جبين رسول الله والفلق أوسعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. عزج وأقنى وجهها مدور ولحياته كسى وصدر موسع لا إله إلا الله محمد رسول الله. ومنكبه ورب الحج لا المرفعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. كذا أعبد عبد وعبد زراعه مرحب راحة والأنوار تسطعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. وسائل أكراد وغير مشرد عظيم كراديس من الخلق أرفعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأشناب صبر حين يبسم ينجلي كحب قمام أو من البرق ألمه لا إله إلا الله محمد رسول الله. وهامات عظمى لشار ترجل وخبيد درب ساكت ما ويخشعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأحزانه موصولة بتفكر وإن قال على الفصل والحق أوقعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. وينظر لحظا وهو للأرض غالبا يسوق سحابا والملائكة تتبعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. وجيد رسول الله يشجع دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمعه لا إله إلا الله محمد رسول الله. وكاللؤلؤ المكنون والمسك
أرضه فمثل رسول الله لم يعظم اسمه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأحلام خلق الله عدال خلقه من الناس أصحاب من الناس أشجعه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ويقدوم للآلين يقصفنا له ويرقاه صوبا ووجلان يبقاه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشد حياء وياتي لمن دعا ويغضب للمولى وللحق يرجع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ولم يتورع عن حلال ولو هلا ولم تلبي ببال بالوقت يشبع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحين الرجل يتقلب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. كذلك في الملبوس والطيب فائع يجالس أقواما والأصوات ترفع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ويمزاو أحيانا يولب مرة وما هاب ملكا قد فشان أربع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما حقر المسكين يدعو جميعهم ولله مولى الخلق ذا الخلق يجمع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأكرمه المولى أجل كرامة وخصصه من للخلائق ينفع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليه صلاة الله ما ذر شارق وغنى حمامة على الغصن تسجع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما رد ديم الدار عن ساحة الذي يزخرف أمداحا ويشد ويصدع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وآل وأسعد مدى قول شيخ أبركم بدنا والمرابير يلمع. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله وك الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله. الحمد لله وك الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله. الحمد لله وك الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله. من بعد ما ضاقت القمر بما رحب على الذي حمل فالحمد لله. الحمد لله وك الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله. وبعد ما سكت العادة ظنون بنا واستبشر حسنا فالحمد لله. الحمد لله ما كنا نؤمنه عذابه بيننا والحمد لله. الحمد لله وك الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله. الحمد لله. عزاه منتع المأمون أجمعين والقصد والمبتغى فالحمد لله. الحمد لله وك الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله. هذا الكريم الرحيم الحر منطقه والعزم منظره فالحمد لله. داعت بطلعته الكبره وابتهجت به وداعت به فالحمد لله. الحمد لله وك الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله. يداه مبسوطتان دار سيفهما
لله الحمد لله رب الحمد لله على جميع الورى الحمد لله من جوده التبسس على يا وعدا بهديه من هدى فالحمد لله أحيا الشريعة إذ ماتت وشيدها رغم اتباع الهوى فالحمد لله الحمد لله رب الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله وأظهر الحق حقا بين ملتمس ساكن بلاد نس فالحمد لله إنه من عدو تركب على سنن لا زال يصحبه فالحمد لله الحمد لله رب الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله إن قال قال صوابا كله يكم سمعت البيضاء طريقته والعلم يرفته فالحمد لله الحمد لله رب الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله والصدق لهجته والعقل رؤيته والعلم شيمته فالحمد لله والذكر فدرته والبذل منيته والعفو عادته فالحمد لله الحمد لله رب الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله رقت طبيعته رقت حليمته جلست بقعته فالحمد لله كل الانام له من غص كرامتي هدي في ربي فالحمد لله الحمد لله رب الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله سلطان ينعمه والجار يكرمه والعاق يسره فالحمد لله ومن السبيل ينسيه أهبته بذله وأوطانه فالحمد لله الحمد لله رب الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله والغائب المبلس الجاني يؤمنه حتى يرى آمنا فالحمد لله والجاهل الحبلة الكسران يملأه علما بلا نسب فالحمد لله الحمد لله رب الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله توحي إلي رب الحاجات عينه بسر فاقتهم فالحمد لله ياتون من كل فرج شيعا جلدا والقصد متهم فالحمد لله الحمد لله رب الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله يرجعون لأعلى ما تؤمنه منهم مدامئهم فالحمد لله يريد إذا جار ما يهون من حسد ليذكروا هاتهم فالحمد لله الحمد لله رب الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله فيحسب الجاهل المغرور أن له من حق أكله فالحمد لله والكبر يعلم أن النفع منفجر إليه من سيفه فالحمد لله الحمد لله رب الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله خصاله لا يفرق بعدتها ولا العصا والعيا فالحمد لله أما محبته الأعدي فكم عجزا حيران عن وصفها فالحمد لله الحمد لله رب الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله أما محبته الأعدي فكم عجزا حيران عن وصفها فالحمد لله صلى عليه الذي بالحج أرسله إلى الورى رحمة فالحمد لله الحمد لله رب الحمد لله على جميع الورى فالحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحة أغلق لنا خاتم لما سبق ناصر الكبرات والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آل أقدم الأحوال العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله عن حضره ومجدار العظيم رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أيها الشيخ اذكر لنا بهذا المحضر وكافئ من البلد هاتي لنا بالزهر. يقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا قيدة يا يومي بسكة الدولين ومقدمهم شرمان ساري مع بابون نيار حلبكو سليك الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه الفهر أمو يا شرمان أمو مع الفهر أمو أقوى أمو أقوى أبو يا أبو يا bisa hidupan da aka yi da himmar da kuka yi da taimakon da kuka yi zaman mu na kyabi da kyau ko hadu da wata mai gwan guru kashin babban wakati da kashin babban yan faila duka ba daya mun gode Allah kakanninku ni jihadi da takobi a ƙarƙashin wani yin abba mujaddadi arziki kashifi mai bishara mu sunansa mai bishara a wajenmu wanda ya mana bisharar shehu ibrahim rabiyallahu ta'ala shi da shehu usman kambodiyo rabiyallahu ta'ala wanda nake adaransa amman dello sarkin mominai ya ci gaba da wannan jihadi Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu kuma wannan ma mu muka ɗaukar matuta ga baki ɗaya shehu umaru tuti radiyallahu ta'ala anhu shi ya ɗau tutarsa shekara takwas amman dello duk garin da ba a samu buɗe shi a zamanin shehu ba an samu buɗe shi a zamanin muhammad bello albarkar imma muhammad bello albarkar wannan komanda nasu sarkin yaƙi nasu da ɗaukar matuƙa shehu umaru tuti radiyallahu ta'ala da duk abin da ya faru da haka turawa dukkan garurrukansu da dukkan malamai na wannan ɗan garurrukansu suna cewa albarkacin adiliya da tijjaniya wannan futuhatu suna nufin muhammad bello da shehu umaru tuti radiyallahu ta'ala mun gode wa Allah har alaƙa ce ƙarfi ta karatu ta tarbiyya ta zumunta ya aure ɗan Muhammad Bello har kuma Allah ya sauke musu ya koma zuwa Allah shi kuma ya tashi komawa ya kwashi waɗansu daga cikin wannan rubuta ta gaba gida ya koma ita ta gaba gida da ya faru ya yi shi ma ya kawo jihadinsa tun daga mutatuwar Senegal haka ya shaɗe ya faɗo mutar ginin banakin ya faɗo mutar mali sai da ya shaɗe waɗannan kusan garuruwa ƙasa wajen duk ƙoho har ya zo ya karya daular bambarawa ga baki ɗaya sai ko ya karya daular ta bambarawa kuma
suka kan su ya ce ina zo na haka ba aka ce masa mutanen Tumbuktu sun ce sai sun kashe ka sai ya ce ai ni ba zan mutu ba sai wani ya ce ne ma ana ba za ka mutu ba sai ya ce na haifi da Ahmad Lashi wannan wanda yake binna Kalbo ko ina akwai dan sa Shehu Ahmadu Amirul Mu'minin wanda yake binna a Kalbo din to ya ce ai na haifi Ahmad Lashi kuma ce haifi ai ga mutu ba eh to haka ya fada ya amma mu a gidan dalika kuma a gidan a tarihi kuma shi Umar Huti da kabarin sa ba bayan yaki ya kar ya ce to haka Allah ya wanda yake neman wanda ya san akwai ragowar rayuwa a wajen sa na yi ma izinita amma wanda ya san zai bi wanda zamu fita daga kaumin ne sai suka shiga wannan kogo kuma kowa gashi nan har yau ana ziyara kuma ba za ka je ka ziyarci wannan kogo ba sai har ga wata alama da za ta nuna ma yana da rai wannan ba wai magana ce ta koshin ne ko abu magana ce ta shehu ya je wajen ya kira shi ya amsa manyan waliyai da yawa sun je wannan kogo sun yi abu to wannan ahlus sunnati sun ce duk abin da ya halatta ga annabawa ya halatta mu'jiza ya halatta ya zama karama ga waliyai da ya tuli daga annaba suna nan da ransu annabi Ilyas yana nan da ransu har gobe annabi Isa yana nan da ransu har gobe sai yana fadu wai sun ce annabi sun ce wani ne mu taba a wani ne yana nan da ransu har yau duk gabaki ɗaya wasu daga cikin bayin Allah yana nan da ransu duk gabaki ɗaya wannan rayuwa ma irin ta taru illa dai Allah ya buga hijabi a ido ba za a gansu ba to waliyai da yawa wanda haka ta samu duk gabaki ɗaya to shehu Umar Rufuji daga cikin dariƙa yana daga cikin wayannan wanda suna nan har duk abubuwa sun faru to mun gode Allah da Allah ya ba mu failan nan gabaki ɗaya wanda yawa makiyanta wanda ko kuma masu mutunci a'a sai dai a dau makami sai dai a dauka za ka za ka za muna daukar makami na da za a buge mu wayannan da suka da lamarin Allah ma ya akarke zikiri ma ya akarke bari a ce waya dau makami daukar makami yana da buƙatar sirri yana da buƙatar ismal azmi yana da buƙatar izini yana da buƙatar tuta yana da abubuwa ne da yawa wanda an ba su ɗayan ba shi shi kenan babu yana da bukata an ba haka ba yanzu za ku yi sirri nawa ne gashi nan congress din america ko majalisar america yanzu za a shiga a yi mitin kafin shugaban kasar ya fito mitin ya baza a kasa to ya ki zai yi da wannan ba zai yi da wannan ba yanzu za a bubbuge ku da kaza mun gode Allah lallai kokari yana nan amma kowa ya yaki zuciyarsa zuciyarmu ita ce babban abin yaƙa mu yaƙi kawunanmu mu yaƙi nafsu mu yaƙi afaku har mu ga hadaran Allah a nafsu mu ga hadaran Allah a afaku Allah in yi mana tajalli a afaku sai ya ragargaza afaku kada ma tajalla rabbu hudu jabal ja'alahu dakka amma Allah ya mana tajalli a zuciyarmu ba mu a wahabi amma ga mu kuma amma kuma da wani Allah ya yi ta daɗe ga bishiyar Allah Musa mina shajarata an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin bishiyar gashi ta iya ɗaukar tajallin har ta yi magana inni ana Allahu rabbul alamin a kuma dutse ya kasa ɗaukar tajallin bare ma ya magana shi dutse ana yi wa tajalli to Allah mai iko ne tun da ya iya tajalli ga bishiya habbishiyar ta yi magana da tauhidi ai da bishiyar dai ba ita ta kai magana wannan sifika ce kawai ta hadaran Allah tun da annabi Musa bai ce mata ke bishiya har da ba da ba da sako da komai da komai annabi Musa ya san wannan hadaran Allah ne to Allah da ya magana ya yi tajalli a jikin bishiya ta iya ɗauka tajallin har ta iya magana ko ganyenta bai abu ba to Allah zai iya tajalli a jikin insani kamil dan adam kalifansa yaya in an ce kalifa mai gida ya tafi ko basarake ya tafi ko dai in kalifanci wani amma Allah ina ya tafi tabaraka wa ta'ala hayyul layyim da'ima ba amma kuma yasa dan adam kalifa tana zaka san dan adam din ne babu sai rabbul izzati yana yin zama labule ne kalimarsa ne duk abin da za ka karɓa wajen abu
ya kawo dan wannan dan adam duka baki da mun gode Allah ya kwana da Allah ya samu a wannan jihadi wanda ba na tako bane shi ma dai karfi ne da shi shi ma da kici wani gware sa tako ma dai sa kudi wannan jihadi na kokari wannan jihadi na kudi wanda komai cikin Allah cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin gausin da kawunan wannan abu alheri ne ba na wasa ba ba yaudara a ciki ba kwadayi a ciki ba abu a ciki gaskiya da gaskiya ce Shehu Bura radiyallahu anhu ya ce Allah tabaraka wa ta'ala gaya mana al-mubazzari dan uwan shaytani innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin Shehu ya ce me al-mubazzari wanda yanzu dai mutum ai ba zai da zama dan uwan shaytan ba to amma kuma ga shari'a ta nuna ayi jihadi da kudi ayi kyauta da kudi ayi alheri da kudi ayi kaza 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 ga shi kuma shari'a ta ce al-mubazzari dan uwan shaytan ne Shehu ya ce me al-mubazzari Shehu ya ce al-mubazzari wanda ya bada kwabo a hanyar banza shine al-mubazzari kwabo da ya taka bada shi a hanyar banza shine al-mubazzari amma wanda ya bada duk abin da ya mallaka a hanyar alheri ba sunansa al-mubazzari saboda ranar tabuka sai na abubakar ya zo da duk abin da ya mallaka ya kama manzo Allah ya kama wa iyalinka shi na ba musu Allah da manzon Allah da zaba na ba musu Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Umar da yake yana speaker shari'a ne shi yana wakilta shi ma sai na abubakar yana wakilta ofishin din majalis Zubair sai na abubakar yana wakilta ofishin duk wani shari'a ne aka tsaki shi kuma shi ma zinare 2800 ne da shi yaraba hudu yaraba biyu ya kawo annabi zinare 2000 ne ka ba wa iyalinka yace rabi ya rabi annabi sallallahu alaihi wasallam ya albarka ga wanda ka bari Allah ya sa ga Allah sallallahu alaihi tsakanin ku tsakanin magana ku kai da abokan tsakanin ku tsakanin magana ku tsakanin magana daga baki da Shehu radiyallahu anhu ta kaga dai annabi ba zai ban mutum a ya zama albazari ba bare irin sayyidina Abubakar inde ka bayar da wannan albazaranci kan sayyidina Abubakar yanzu na aika ga amma radiyallahu anhu wallahi irin wannan hirar da muna ina yan uwa wallahi ba wai da mutum yanzu ba ba dai irin wayannan a hidima cikin addini da dukkan mujayi kuka daura bobon ba a ciki wallahi ba nadama a ciki farkon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kun ga albarkan da alam ku da jama'an ku da kasan ku komai yau duk wanda ake fada din nan da haka suka mun gode Allah kudi muke bayarwa amma ba jikin mu muke tafiya mu je mu zikiri mu dan abin da muka mu da su kwada su ba ga kudin su ba da su tafi kuma a je mutuwa za Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yin aiki a cikin goman karshe goman farko na Zulhajji wayannan kwanaki goma na Zulhajji yin aiki a cikin su ba wani aiki da ya kai su daraja wayan sun ce har goma na Ramadan ba na karshe ba ta kai wayannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai mutumin da ya fita yaki na tsayin da tafarkin Allah shi da guzurin nasa da shi da guzurin nasa da dokin nasa duk ba su dawo ba shi ne dawo ba guzurin da ya dawo dokin da ya dawo ba to wannan ne kadai ya kai wannan aiki wannan ne kadai ya kai wannan aiki kada mutum ya tafi da shi da guzurin da komai da ya dawo ma shine abun munna amma ma guzurin ya dawo to har yau da ya Allah in ya dawo shi har yau da kuma malamai abin ya musu wuya wai da yan badar da yan hudu wanda ya fi ana ta koda yan badar amma yan hudu yan badar sun tawo ma har da ganima amma yan hudu su mutuwa ce kai aka wasu dada wal ganima ko wani ba suka ce a daga Allah dai Allah ya fi ta yan bala amma ba ga ne daga kaza to mun gode Allah mu rike faida sosai mu rike lamarin shehu faida ihsani ne shine karshen addini shine karshen addini anta abudallahi ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka ba a ƙasa muka tsinci shehu ba a kan hanya muka tsinci shehu
dama an yi bishara zai zo an haddace shi an yi komai da haka sarki Abdullahi Bare yana ganin sai ya ce gashi gaggawa ko kowanne a cikin mu da ya haddace wayannan bisharori da ya gashi zai ce gashi ya gashi zai ce gashi har wani da ya ce shine da ya ba wani sarki haushi ma sarkin ya make shi sarkin ya make shi ma gaggawa وإنن قصيدتي ورايبة إبراهيم شرف الدين وتفكوا ميبا حتى هجرة حتى هجرة تقوم قولي الله نريك دكيو ديوا إما عشان بريش واقع وإنه مصوص كده عاسي ديم فقوة سونام كونجيا فو أتشس كونجيا كذا كوي فأنا دكيو زمان إننا كونجيا يسون كالي kungiyoyi kwanansu ya kare saboda an ga abin da kungiyoyi suka dinga yi duk da wayannan yaƙe-yaƙe da abu failan nan da Shehu Tijjani ya faɗa failan nan da sahabban Shehu Tijjani da suka faɗa failan nan da aka yi rubututtuka a kansu failan nan da tsofaffi suka sha wuya a kansu ƙasashen nan ba abin da bai faru ba a kan failan nan gashi nan inkarinta ake yi a sarari marasa kunya faɗan magana suke a kamar yau mijin wata kungiyar da babu da wani littafin da ba wata bishara da aka ba wani sunanta ba wani kaza din ba wani bisharanta ya za mu gaba kuma aka taso mana ya za mu iya kare kanmu ga abin da muke da bishara muke da nasoshi da ba ma kwanto daga Shehu Tijjani Abul Abbas za ta zo ga abin da duk almajiransa muke da nasoshi ga in mutum ya duba kashi da libasi ga in ba shi da na ya duba na Hausa ga abin da mai goran faila ya faɗa ga kaza ga an ganta ga ragowar tsofaffin da suka bi failan nan ga ragowar surukanta ga ragowar kaza ga amma bai hana wani mara kunya ya tashi ga abin da wannan mutum ya mana a katsina wai ɗari gama ba ta daɗi ba ta ishe mu hayan mutum ya ce shi ɗan faila ne wannan bai sai fito ya faɗi irin wa'annan maganganu ba ba wata wani abu wanda ya dafa ba wanda suka dafa masu duk gaba ki da to da komai to amma ba gashi nan ba yanzu ya isa hana maulidin kyari to ya zai ce bai sa suka aka maulid da sunan wani mutum da hasanatun ne min hasanatu Shehu Tijjani ya yi yau amma shi ba ba san shi to yanzu muna da wayannan nasoshi ma karnuka su ne mana haushi irin haka to ina kuma muka je muka dawo ta kungiyar da bamu da wata musu a hannun za ka ai shi mu yace ai to kai ka san daraja su kai ka san daraja su da kuma duka wai to da haka muka rike sunan na failan nan da kuma kungiyar nan da an kama ta ba fa muna kiran ta bane wai dai muna nuna hujjarmu na rike failan dai sosai kuma kungiyoyin ne yanzu da na kafa kungiya na ce wata kungiya kaza kaza banza da wofi daga na gaskiyan da na karyan da na wa kungiya ce kawai duk za a taru shugaba mai rike kudi mai rike kaza duk za a taru ba wani ɓargo a ƙarƙashinta ba wani karatu a ƙarƙashinta ba wani abu a ƙarƙashinta ba wani kaza ba wani littafi ba wani kaza yanzu mun ci addinin musulunci ga mu da littafin sa in ka siyo rediyo kana da manual din ta kana da littafin dan ka siyo tv kana da littafin dan ka siyo kaza kaza amma ka kama ba shi da littafin to kowa zuwa da amma failan nan muna da littafan ka muna da karatu ma ba na zahiri ba a cikin ta muna da imani da tarbiyya da ihsani a cikin wanda hatashin kyamar ba ta kare ba yau wani ya fatahi yau wani ya karɓi ma'awali gobe wani ya fatahi gobe wani ya karɓi ma'awali jibi wani ya fatahi jibi wani ya karɓi ma'awali haka haka ranar da shehi ya rasu mara nan wani zai karɓi ma'awali yan shehu Ibrahim radiyallahu anhu zai fita London ya ba wa ɗangidan Alhaji masallaci na Kano ɗariƙa ake cewa shi ne ɗan auta wani wanda aka zai fita London tafiyar da wada ba ya ba wa wannan sunan salamata ana ce ma ɗan auta saboda shehu ne ya ba shi duka shehu da ya zo gaisuwa shehu Mahmud Zainul radiyallahu anhu yana cewa mutane suna cewa ai sarki Abdullahi ba yaro ne ya ɗaure wa faila to sarki Abdullahi ya tafi wajen Allah faila ta ci gaba
aka da aka ce ma tijani ya daure mata gindiga ma tijani ya tafi kuma faila za ta ci gaba shi ma ni ma Ibrahim in ya tsin zan tafi shi a kan haka ya faɗa yana arbuce Ibrahim in ya tsin ma zai tafi kuma faila za ta ci gaba saboda abu ne a hannun Allah abu ne da bargo da rushin da waye in ka ban ne bargo sakire shi kama ganye da haka da haka muna tare da kowanne da kowanne muna da kowanne kuma amma dai za mu saki asalin nan igiya mai kwari ba failan shi faila mu rufe ta da wani suna daga ma hada ta dai da kowanne sunan dai to ba za mu saki ahal faidatin nan wanda Sheikh Ibrahim yace shi ma ahal faidati saboda gida shi na a farkon kashin din ba da abin da muke ga gaskiya da gaskiya Allah ya sa mana albarka. Allah ya mana albarka. Allah ya buɗa mana da alherin da Allah ya zuba cikin ƴan faila din nan. Allah ka sa da mu. Allah ka sa mu ƴan faila din nan. Hakika mu wannan masu kuɗin ta da sarakunan ta da attajiran ta da sarakunan ta da ƴan sandan ta da sojojin ta da kowai kowane nau'in mu ta shawo ya ce na ga walita a ko ina. Kuma an ga kowai ne sun yi rawar gani Allah ya sa mu ahali barka annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana daga girmanta ga littattafai na idan mutum zai iya karanta larabci idan ya san kiramar larabci to ya ɗaya bin littattafan faila ɗin nan na shehu ya dinga karanta su ga kashifin ilbas mu shirya ce ko baka da komai kana da kashifin ilbas kana da komai idan mutum bai iya larabci ba ya iya turanci ya iya komai ya iya komai ga sunan ga kashin dubana an fasara turanci da abubuwa da yawa Imam Hassan ya jagoranta an sa kuma mun ga wanda ya iya turanci sosai ya ce an yi kyakkyawar fasara da komai ga wannan kaji da wannan bature ya fito da shi kwanan nan duk ga baki da to haka ne idan mutum bai iya turancin ba bai iya larabcin ba ya daukar faila ya dauran faila ne goran faila ya faɗi duk abin da larabawa suka faɗa da abin da turawa suka faɗa da abin ne ɗaya aka dinga ya dauka Allah ya kiyaye mana imanin mu ƙasa Hausa ya kiyaye mana kaza da goran faila ba wai mun ce me shi yafi wani ba duk ba nan ne ba wannan ya zauna da mu ba mu ba irin wayannan bane wannan dai Allah ya taimake shi duk abin da idansa ta gani da ya faɗa wannan muwafaka ce daga Allah saboda wanda ya matso wannan dan uwa ne karimi ya fita ta gaba to wannan da ya matso kacin nan shi ma alherin ba zai kyale shi ba alher ko kana da abu ko zaka yi wani zuwan wani bai ma tsokaci akai ba sai ya gaba kai ba kaga da yake ba mun Allah ne ci ga wanda ya mun tsokaci akai wannan uwa ne karimi ya fita ya fadi ta akan ne gama ta a garin Kaya dan da kaga ikon Allah duk da baki ya ce ko kace mun jiya ko kace mun kaula ko kace mun Kano duk daya jinni ne ma'ana ta ko ina ce ba ta wani waje ce daban ko ta wani waje ce ko ta inda aka yi ko ta kaza wannan ita ce wannan ta gidan faila ce na mana da Umar Muluku radiyallahu anhu shi ya dinga karantawa shehu ita Umar Muluku shi ya dinga karantawa shehu yana fasara dan ya biya all of my account Hausa daga gidan sarkin Kano sunusu ya ba shi yaushe kuma ruku ya rasu Allah ya gode Allah ya ma mu rike da kyau ba laifi muna tare da kowa duk wani ya muna tare da shi mu taimaka amma kuma ba mu kashe asali mu daure shi ba amma iya dai muna kan asalin mu ta Allah ya saka mu tare ba mun zo ka ko godiya ne da ko Allah ya maimaita maimaita Allah ya kawo dukkan alkhairi Allah ya yi mana dukkan masu da abin da yake damu a kasashen nan Allah ya mana magana barka annabi da shehu barka failan barka yan failan Allah ya mana magana Allah ya kawo arziki da godi barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan da Allah ya raha mana alkhairi Allah ya mana abin da ya ciyar da kasan mu gaba ya ciyar da ƴan ƙasa gaba ya kawo abinci ya mana maganin tsoro ikon Allah Allah ubangijinmu ne amma sai da ya mana kamfen
da kalmomi guda biyu da duk dan sai zai kamfe da su zai ce falyabudu rabba hazal baiti allazi an'amahu min jur wa amanahu Allah ya ce mu bauta masa dan me dan ya ciyar da mu abinci yana ciyar da mu abinci ya amintar da mu daga tsoro da adan ya samu abinci ya amintar daga tsoro ba dai duniya ba ita ce kadiya shi abinci ya samu tsoro ya tafi amma ba abinci ga tsoro to abika da nan ne ko ubangiji da ya ce ba abinci ba ya ce ku bauta mu dan na ba ku abinci na amintar da ku tsoro kaman da za a iya juya magana ma'ana ku bauta mu in ban ba ku abinci ba ban amintar da ku daga tsoro ba Allah ya kiyaye ubangiji ba zai mana haka tabaraka wa ta'ala to mu ma bayinsa tunda mun kalifofin sa ne ko shuwa ga wannan kalifofin sa ne duk gabaki da to babban abin da zamu sa a gaban mu amintar da ƴan ƙasa daga tsoro kofofin abinci ya samu a ƙasa kaza kaza ba di yaki mu da kai ya sauka kan abinci abinci ya wata abuka wannan ba zancen siyasa bane wannan gaskiya daga tunda magana ubangiji mu ne hal ya abudu rabb hadha albayt allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf ya maganganu wasu uku ba amma sun wadatar da mutum yayi kamfen da wannan yanzu ya ce ko wanda yake kan mun kujera ai da wannan ya kamfen Allah ya bamu wannan da zai amintar da mu daga tsoro ciyar da mu abinci barka Allah ya bamu haka Allah ya bamu wannan ba mu da ba fannin mu bane wannan gode